Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake kasancewa tare a cikin wannan shiri namu mai suna daga taskar gidan magani Herbal Center. Shiri na musamman da ya saba kawo muhimman bayanai akan magungunan gargajiya tare da koyar da hanyoyi masu sauƙi da mutum zai iya sarrafa maganinsa da kansa kuma a gidansa don taimakon kansa da iyalinsa in Allah ya so ya yarda. Jama'a, ina mana barka da sallah, da fatan an yi sallah lafiya, da fatan an kammala wato ibadoji na azumin watan Ramadana lafiya, da fatan Allah ya maimaita mana, Allah ya sa mun yi ibadu karɓaɓɓu. Bayan haka insha Allah, kamar yadda na saba lokaci zuwa lokaci nakan kawo muhimman abubuwa da bayanai akan magunguna waɗanda za su amfanar da al'umma in Allah ya so ya yarda. A yau ma in Allah ya amince mana zan kawo takaitattun magunguna waɗanda za su taimakawa mutane maza da mata. Kamar yadda aka sani, a irin wannan lokacin da ake yin azumin Ramadana a cikin yanayi na zafi, mutane suna duƙufa shan ruwan sanyi, shan ƙanƙara sosai, sai kuma bayan azumin kaga sanyi yana ta tambayar mutane. Duk da ka san cewa sanyin zai iya tambayar ka, amma sabida bushewar maƙogwaro da buƙatar sanyin, hakan ne ke sa dole ake daurewa a ta shan kayan sanyin a lokacin da ake azumi. Insha Allah zan kawo wasu abubuwa da za su taimaka ƙwarai da gaske domin rage waɗannan matsaloli na sanyi insha Allah. Ga wanda ya kasance sanyi ya addabe shi ta kowane ɓangare, musamman irin sanyi wanda yake da alaƙa da shan ƙanƙara ko shan ruwan sanyi da makamantan haka, shi wannan nau'in sanyin zai iya yiwuwa shi irin wannan sanyin wanda zai addabi mutum a irin wannan lokacin ya zamanto sanyi na mura, na tari, riƙewar maƙogwaro, majinar ƙirji, yawan fitar da majina, ko kuma ma idan sanyi ya kama ka sosai haƙorinka ya ta jini, ma'ana ya zama ma ƙarfan amosani kenan. To insha Allahu maganin da zan faɗa zai tasiri yanda ya kamata akan wannan matsala insha Allah. Abin da zan faɗa abu ne wanda yake ba ɓoyayye ba, sassauƙan magani mai sauƙin samu. Kowa ya san dai akwai wata ciyawa na nan a ƙasarmu ta Hausa wacce ake kira da suna ɗaɗɗoya, wasu suna ce mata kimfi amarya, sunanta kuma da larabci shine raihan. Ita wannan ɗaɗɗoya ita ake amfani da ita, gabaki ɗayanta za a tugo ta tun daga saiwarta, iccenta, ganyenta da wannan ɗorin na 'ya'yanta. Wayannan su ne abubuwan da ake tugowa gabaki ɗaya, sai a zo sai a haɗa ta da kayan ƙanshi irin su citta, kanamfari, kajiji, kimba, kulla, masoro da makamantan haka dai, nau'in kayan ƙanshi kamar yadda aka sani wanda ake sayarwa a wajen 'yan koli. Wayannan abubuwa su za a samu, sai a haɗa da wannan ɗaɗɗoya, sai a tafasa, a dafa ya dahu sosai, sannan a tace, sai mutum ya riƙa sha. In ana buƙatar sukari ko zuma za a iya sawa, ka riƙa sha da daɗi kamar shayi, domin ita wannan ciyawa ba ta da ɗaci, ba ta da bauri, ba ta da wata illa ga lafiya. In Allah ya so ya yarda, sai mutum ya riƙa sha kofi ɗaya da safe, kofi ɗaya da rana, kofi ɗaya da daddare, ko kuma ka riƙa sha safe da daddare kawai. In Allah ya so za a samu sauƙi daga mura. Idan kuma yaro ne yake fama da tari mai yawa, ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, ko kuma an rasa gane kansa, to sai a haɗa wannan ɗaɗɗoya tare da kajiji, iya su kaɗai za a haɗa, sai a sa suga ya ji sosai, ya kama baki sosai sugan, sai a dafa. In ya tafasa a tace a riƙa sha sau 2 a rana ko sau 3. Insha Allah za a samu sauƙi
Wannan gagara dauɗin magani ne ɗan hakin da ka raina, mai matuƙar amfani ga lafiya insha Allahu. Wannan shine taƙaitaccen bayani na a yau. Zan taƙaita sai kuma wani lokacin in Allah ya sake sada mu. Da haka nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.